alaikum. Kar dai ku gaji da ni, za ku ce na cika tambaye. Okay. Malam Babulai, wai me yasa duk inda na je sai in ji ana cewa wai kai kwamedin ka. Wai da ka hau gado da mace ko ka tuɓe ko ka yi waye ko ka fito a farto. Me yasa kai kwamedin ka ya zama a haka? Ai ga daraktan ne ka tambaye shi yake bani concept. To darakta me yasa kuke haka? Kowane labari dai yana tafiya daidai da zamani, kuma abinda muke yi a comedy ana yi ne da nishaɗantarwa ba dan wai muna yi da gaske bane. In na gaya maka wata magana za ka yi shock. Wannan bawan Allah da kake gani shi ina darakta ɗin shekara da shekaru amma ba jini. To kuma ina ta ji ana ta raɗe a gari cewa Babulai in ya samu ko BF zai iya. A'a, ba mu BF ba, tsarin al'adar mu da addinin mu ya hana mu wannan, amma dai da abin da mu ba da dariya za mu yi shi. Amma wannan biyu da kake mutum a nan kai san gana, to wani ne yake hango abin da mu ba mu hango ba. Me yasa kuka fi ba da ƙarfi a harkan Kwarto saboda yanzu abin da ya fi ba mutane dariya kenan, kuma alhamdulillah ta dalilin wannan comedy da muke a rage kwartaye. Masha Allah. Kai me zaka ce a matsayinka na jarumi? Gaskiya ina jin daɗin wannan wajen sosai, musamman irin 'yan matan da ake haɗa da su muna yi. Ina samun shauƙi saboda misali kaga in kaga mace a gado, ka gane irin emotion ni na fi iya irin wannan bidiyon saboda ina samun abin da nake so, kuma sannan ka san duk inda ana ce maka wato idan zaka samu iya to kana da masoya ninkin ba ninkin. To ina in zan kunna maka irin layin da muke sawa a muke irin wannan bidiyon layin da muke sa na farko, kai sai kunnan kai kawo da kana ɗaukar kira. In fact bari mu ƙara samu shi bidiyon kwarto ya fi kowane bidiyo kawo viewers a YouTube. Mutane sun fi kallon bidiyon kwarto saboda sa su ga me zai faru. To yanzu kuma an ce wai duk abin da zaka ɗora a YouTube sai an tantance shi. Wannan kuma su ta shafa. Wannan su ta shafa.